A yau mun tashi da kyawun labari a garin Benin na cewa su za su ma Patrice Talon kudeta, ma'ana ji mulki. To Allah sa alheri na gare su. Allah sa alheri na gare su. Lalle abinda al'umma suke nema a yanzu, shugaba da zai jin kansu, shugaba da zai saurari kansu. Ji mulki ya zama dare a nan Afirka. To Allah sa ji mulki mai alheri na, kamar irin na makwabtan ƙasarsu, wato da cewa Niger, Mali, Burkina, IS kenan. Allah ya sa su fara kansu, zan tsintsiya maɗaurin ɗaya don wani su kawo matsalar tsaro da su ma 'yan Benin suke fama da shi. Tashi tsaye domin shi amsu ƙasarsu daga hannun wannan shugaban ƙasa nasu.